yayya abokina Allah abokina kamata a huska ka goge abokina inda da ne inda ina da samartaka ne a yanzu ka bari haukin da yake mana ke ne Allah abokin to hannu to hannu ka goge hannu a yan fasir da wadda a abokin hannu ga silan da sun yi wani burshi burshi abokin ka goge su sai a baga kaushi abokin kawai kura kura arnati ce abokin aban dura shi ayi aboki lali ayi aboki ne wannan hau ayasan la salila aboki goge hannu da Allah wuke kam amma aboki kawta yake wa ta yake ba na ira da izini yo ina gudu wata ta kuffa ka aboki la za ta kuffa ne ina gudu wata ta kuffa kai wa aboki la aboki aka yi mai sani eh malam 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 an sai abun gani fa an sai etidian ni na malam sani ne bai ba malam me sabe ti ti ansiyen lurna kai dai gyara waken ka mala ko ya la ya gyara wace shi ko ba shi aboki ina gyara wake ne ya duke to doko wala lagu ga lagu lagu ka lagu wai da soki lalle kake aike ya arleta arleta tai bata iska ji wala sai ne kyau ga biki ba hadda ta ne kacin wa ka sai wuke ne yazo sai na gama karshe cha kai dan uban ku kan Qur'ani